Assalamu alaikum. So, wannan shine ci gaban bidiyon mu akan candlestick. So, kamar yadda kuka sani a baya mun yi bidiyo akan bearish candlestick, sannan mun yi bidiyo akan bullish candlestick. So, wa'innan candlestick ɗin da za mu bayani akan su yau su ake ce mawa indecision candlestick. Ma'ana su in suka fito suna nuna kasuwa ba ta da wata alƙibla. Su indecision ne, ba sa nuna wata alƙibla da za ka ce lallai ga inda kasuwa za ta yi. A'a, su ba su da wannan alƙiblan. Saboda haka dole ka kasance kana lura da irin wa'innan candle ɗin domin kada ka je ka shiga trade a yayin da trade bai da wata alƙibla. Idan ka ga suna fitowa, to alamu na gwada cewa komai zai iya faruwa a kasuwa. Abin da yake nunawa kenan. Misali yanzu ga wa'innan candlestick ɗin waɗanda ake kira da doji. Ga wannan guda huɗu. Su wa'innan candlestick ɗin su ake ce mawa doji. Za ka ga na farkon nan za ku ga yayi kama da hamma candlestick, amma kuma ba hamma ba ce ba. Sakamakon yana da ƙaramin body, sannan yana da dogon wick. Kamar yadda kuke gani yana da dogon wick. Shi wick ɗin shi ya fi ƙarfin wai na hamma. Saboda ita hamma kamar yadda na muku bayani shine za ka iya ɗauko wa'innan candlestick ɗin, za ka iya ɗauko body ɗin kamar sau biyu. To amma shi kuma wanda idan ka duba ya fi ƙarfin sau biyu, zai iya ɗauka ma ila sau huɗu. To wannan wick ɗin zai iya ɗaukan wannan bodin sama da sau biyu, 3 ne, 4 ne, 5 ne. Za dai gani ga wani dogon wick ya fito. So wannan yana nuna maka cewa kasuwan nan fa ba ta da wani direction. Komai zai iya faruwa, ba wani direction. So saboda haka a daidai wannan lokacin da kaga kasuwa tana fitan maka da irin wa'innan candle ɗin, to ba zai yiwu ka shiga kasuwa a lokacin ba, domin kasuwa ba ta da wani tabbacin, ba a da tabbacin ina kasuwa za ta yi. So sai kuma na gaba su ne wannan. Su ma idan kuka kalla za ku ga wick ɗinsu, sai ga bodin sa a tsakiya daidai. So su ma suna nuna maka cewa fa kasuwa ba ta da wata alƙibla. Wannan ma gashi nan ko green ko red, haka zalika shi ma wannan ko green ko kuma red, duka kowanne zai iya fitowa. Su wa'innan su ne ake ce mawa doji. Su suna nuna maka cewa kasuwa ba ta da wata alƙibla. Haka zalika ga spanning top. Su ma spanning top suna nuna maka cewa kasuwan nan fa ba ta da wata alƙibla. Kamar yadda kuke gani ga su nan, kalle su da kyau. Za ku ga sun yi kama ma da wannan, sun yi kama da wa'innan doji ɗin, sun yi kama da su. Amma su idan kuka kalle su za ku ga wick ɗin yana da tsawo sosai. Kun gani yana da tsawo sosai. Sai aka zo tsakiya aka fitar da wani body, nan ma aka zo tsakiya aka fitar da wani body. So wannan bodin da ya zo a tsakiya da dogayen wick guda biyu kuma suka zo a tsakiya daidai, nan ma ya zo a tsakiya daidai wa daida. Kenan hakan na nuna maka cewa fa da sellers da buyers fa kusan ƙarfin su ya zo ɗaya. To kaga ke tunda ƙarfin su ya zo ɗaya, kaga kenan da ana nuna maka cewa kasuwa ba a san inda za ta yi ba, a san su su rinjaye wasu ba. Sakamakon yanzu ƙarfin su ya zo ɗaya. Shi sa da aka tashi sai aka zuƙe bodin sai ya zo tsakiya, nan ma aka zuƙe bodin sai ya zo tsakiya. To hakan na nuna cewa kasuwan nan fa ba ta da wata alƙibla. Haka zalika a nan ma idan ka duba ku gani za ku gani an zuƙe nan gabaki ɗaya sai aka fitar da bodin a nan gurin. To haka na nuna cewa fa kasuwan nan ba ta da wata alƙibla. Nan ma haka gashi nan an zuƙe bodin, an zuƙe shi sai aka fitar da bodin a nan gurin. Shi ma na nuna maka cewa kasuwa fa ba ta da wata alƙibla. Saboda haka ba zai yiwu ka shiga kasuwa a irin wannan yanayin ba da kasuwa ba ta da alƙibla. Wa'innan su ne abin da ake cewa indecision candle. Duk da dai ba iya su kenan ba. Akwai sanda za ka iya ganin ya fito haka da dogon wick, sai ya fitar da wani ɗan body a nan gurin. Shi bodin bai da girma, ba wai haka yake ba, a'a ba haka yake ba. Shi in ya fito a haka bodin za ka gan shi ma a haka kamar wick. To shi ma wannan indecision ne. Shi ma duk za ka iya kiransu da a cikin doji. So haka zalika akwai wanda za ka gani shi ma ya fito haka, sai gan shi ya fito haka. Zai zama na cewa gan shi kamar wani plus kai zan ce ba cross ba, kamar wani plus ko ma ya zo kamar cross. So amma za ka ga bodin
ɗan siriri ne, bai ma da girma kamar yadda wa'innan suke da girma, bai ma da girma shi. So wannan shi ma nuna maka cewa ana indecision ne, ana wani mataki ne da sellers da buyers ba kusan ƙarfinsu ya zo ɗaya a wannan daidai wannan lokacin, ta yacce ba a san waye zai rinjayi wani ba. So wa'innan abubuwan su ne za ku riƙe ya zama na cewa idan ka gansu a kasuwa ba zai yi ka shiga kasuwa ba. In dai ka gansu to ka shiga kasuwa, sakamakon kasuwa ba ta da wani tabbacin ina za ta je. So wa'innan su ne doji ko kuma ka ce musu indecision. Za ka yi ta ganin su a cikin chat, kai ta ganin su, amma fa suna tabbatar maka cewa fa kasuwan nan fa ba ta da wani alƙibla, So wa'innan su ne, yau bidiyon namu na yau ba zai tsayi ba, anan za mu tsaya ina ga a wannan bidiyon. Sai dai mun haɗu a bidiyo na gaba, za mu fara bayani akan wasu hanyoyin da ake shiga kasuwa da su, insha Allah.